压声一五半十六叉有把王可那特比叉阿文尼玛那起不嘎叉咱咋搞我也可比叉那些兵被我那起不嘎叉da alƙalan wanya wo ka bani hiya mai gidana ajina abar ne kai ka bani hiya mai gidana afaye na yaban ka kar abar ne hiya mai gidana ka ban sun yabo da nuni hiya mai gidana usuli na bida ka bani hiya mai gidana kada dini isan ka ya imami hiya mai gidana ka bana bunda bai da kairi hiya mai gidana ka bar ni da san kada hawun biya mai gidana dan girman asan usaini ya yan ajiwa ha Jacob.
kai ya sulhu mai gidana da bayin naka ya salihu mai gidana dole mu godiya gare ka ban kai wa ya fasihu gane na su mai gidana ka bana abin da za na furta in ji dani ko farin mu ba na gare ka mai gidana tajar kun tsira mai baraka mai gidana a fuskance ka ne dari ka mai gidana ga Allah ne ya ambace ka nurin salama kun ka ke bida a samu mai gidana kasu malikairi ya karimu mai gidana samun ka ke kira da samu mai gidana bukata ta ka bude samu na dan azima ya fasihu gane na su mai gidana ka bana abin da za na furta in ji dani ka bana ka da dudubin salati ya mai gidana ga ainin nur aini zaci ya mai gidana ka sa ahalin sa ahal baiti ya mai gidana ka sa na sa hubbu auliya wanka masu girma ya fasihu gane na su mai gidana ka bana abin da za na furta in ji dani to ko rabbana nake ma ha mai gidana ka aminta da duk abin da zan ma ha mai gidana sai da hasiya ka ba ta ni ma ha mai gidana ita ce ta zamo uwa gare ni ya rabbu Allah ka buda abin da zanta ni ma dan azima ha Allah ka daɗa mashehu na muhu mai gidana uban mushehun mu malamin muhu mai gidana shaudir kannai ni garkuwan muhu mai gidana Allah ka ga bashi fatahi na kiran azima ya fasihu gane na su mai gidana ka bana abin da za na furta in ji dani dan ne na tsaya ka buɗe sirri ya mai gidana ya hijabu ka na buri ya mai gidana ka bani tasarrafi da kariya mai gidana da tawassali ne hakilina ka ya taho da ni